أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد. النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد. النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور. والرب تواب شكور. amma ita mu'jiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam abinda nake so in kawo kenan mahallu shahid. Zakaran da ya fito da letan duk kafiran da suke wajen sun ji maganar da yake da zakaran. Ka ji bambanci kenan. Damo nabin salim da ya zo da ya shaida shi annabin Allah ne, kowa wajen sai da ya ji damo yana magana. Dan manzo Allah ya tambaye shi, ce kai damo ni waye ni? Sallallahu alaihi wasallam. Haka daman ya magana ya faɗi girman annabi da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka barawa ta mai tarko da mai tarkon ya kama ta, manzo Allah ya zo zai kunce ta, ya sauko da gudu ya ce tarko na ne, ya ce na san tarkon kam ne magana ta min. Ya ce a barewa ce ta ma magana? Ya ce kwarai ta min magana. Ya ce to me ta ce maka? Ya ce ai ba ni zan gaya ma ba, bari ta faɗa da bakinta ka ji. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ki gaya mishi. Barewa ta ce abinda na ce mishi, ina da 'ya'ya a cikin dutsen nan, na masa alkawari ya kunce ni in je in ba su mama, in dawo ya sake daure ni, ka zo ka kama ni. Sallallahu alaihi wasallam. Mai barewa hankalin shi ya tashi don bai taba ganin barewa tana magana ba. Haka kuma mai kura yana kiwo, balaraban bafulatani yana kiwo na shanunsa a daji. Kura ta zo za ta kama tana ita kuma tana neman abincin da za ta ci. Ya ce mi, tana zuwa kura ya kore ta, yana kai mata abin nan. Ta ce abin mamaki, ga alkhairi can wanda ya fi wannan kiwon a cikin gari, ka zo nan kai kana daji kana koran dabbobi. Ya ce ajaban, azzibu ta takallamu bi kalamul insi. Ya ce abin mamaki, kura tana magana irin maganar mutane. Ta ce ai kai ka fi kowa ban mamaki. Ai a ce ga annabi ga rahama, ka zo kana kora dabbobi a bayan gari. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. A take sai mai kiwo ya ce famalli bi ganami, to wane ne zai tsare min dabbobi na? Ta ce kai shashasha ne. Ai ta ce kuma abin mamaki, kana neman mai tsare dabbobi? Ya ce ni mana. Ta ce ana ni zan tsare dabbobin. Ta ce kai wani irin mutum ne kai? Ai ni ne zan tsare maka dabbobin naka. Abin mamaki aka ce saboda alfarma ta annabi sallallahu alaihi wasallam, kura ga nama ta ƙi ci naman dan alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan a take ya bar mata ajiya. Kura tana ta kewaye dabbobi, suna ta kallon kallo, tana kallon su suna kallanta. Ya shiga gari ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana ganin shi sai ya murmushi, ya san abin da ya kawo shi. Ya gaisa, ya karɓi musulunci, ya dawo. Ya ce to ke kuma kin cancanci miki kyauta. Ya ce yanzu ba ci zaki da ƙarfi ba, a naki ne. Sai ne mu ɗaya daga ciki ya yanka mata, ya ce to ga kyauta na baki. Ta ce to ko kaifa, kaga an rabu lafiya ko? Ciki lafiya baka lafiya.